halil uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du fa aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ara mana numfashi muka halarci yini na biyu ga watan Ramadana shekara 1447 hijiriya ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, farin jaka da dan Aminu baban Zahara daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da ranar 19 ga watan biyu shekara 2026 miladiya ta annabi Isa alaihi salam dan Maryam. Ci gaba da tafsiri na Ramadan, yau shine yini na biyu, har yanzu muna cikin suratul Nisa. Jiya mun ji wato ainihin nau'o'in mata guda 13 da aka haramta gare mu aure su. Mun karanta aya ta 23, lokaci bai ishe mu ba, to yau kuma mun shiga cikin sabon wato ainihin aya ta 24, wurin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, da wato ainihin katangagun mata daga cikin matayenku wa'anda wato ainihin hannayenku suka mallaka. Idan aka yi magana akan katangagun mata, malam yake cewa wa harama alaikum nikahal mutazawwijat minan nisa, an haramta muku auren mataye wa'anda suke masu aure daga cikin matayenku. Abin nufi shine an haramta kusan nau'i 13, sai kuma aka cika da na 14. Idan muka fara daga farko a cikin wayannan guda 13 da aka haramta, za mu ga cewa yake cewa hurimat alaikum ummahatukum, akwai iyayenku, wa banatukum da kuma ƴaƴanku, wa akhawatukum da kuma ƴan uwanku, wa ammatukum da kuma gwaggwannanku, wa khalatukum da kuma innoninku, wa banatul akhi da kuma ƴaƴan ƴan uwanku maza, wa banatul ukhti da kuma ƴaƴan ƴan uwanku mata, wa ummahatukum allati arda'anakum da kuma wanda suka shayar da ku, sune iyayen raino kenan. Wa akhawatukum min ar-rida'a, sai kuma ƴan uwanku wanda aka shayar da ku tare, ko dai ita wannan mata ta haife su ko kuma a'a an kai ku an shayar da ku tare, tare ne ku tare da su. Wa ummahatu nisa'ikum, sai kuma iyayen matayenku, su ne wato ainihin sadakunkunanku kenan. Wa raba'ikum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin, sai kuma ƴaƴan waɗanda kuka auro mataye kenan, wato agololi wanda aka taho da su daga wani gida, kun aure iyayensu mata suna ƙarƙashin aurenku, wanda kuka yi dokuli da su, banda waɗanda ba a yi dokuli da su ba. Sannan kuma wa halailu abana'ikum, sai kuma sai matayen ƴaƴanku wanda suke daga cikin tsatsanku. Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, sai kuma kada a hada ƴan uwa mata biyu lokaci guda karkashin auren mutum guda, banda abin da ya gabata a da baya lokacin jahiliyya. Inna Allaha kana ghafurur rahima, tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai gafara ne, mai jin kai ne. Sai malam yake cewa wal muhsanatu minan nisa, shi gaba da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma katangangun mata daga cikin mataye, illa ma malakat aymanukum, banda wanda wadannan hannayenku na dama suka mallaka. Bi ma'ana wa hurima alaikum nikahal mutazawwijat minan nisa, an haramta muku auren mataye masu aure na daga cikin mata, illa ma malaktumuhunna bisabbi fil jihadi fi sabilillah, sai dai abinda hannayenku suka mallaka ta sanadiyan kama su a matsayin su na wato ainihin bayi kuyangu kenan ta hanyar jihadi saboda Allah. Fa yahillu lakum wata'uhunna ba'da istibra, ya halatta ku take su bayan sun yi istibra'i. Me ma'anar istibra'i? Shine zaman da za su yi na dan watanni, su yi tsarki 3, da zaran sun yi wannan tsarki ya bayyana cewa kenan babu wata ainihin komai a cikin mahaifarsu, to daga lokacin ya halatta gare ku fa iya takansu. Faradallahu dalika alaikum fardan, Allah subhanahu wataala ya farlanta muku wannan a matsayin tilas. Me ma'anan tilas din? Shine abin da za ku ba su. Wa halallahu ma ada dhalikum minan nisa, Allah subhanahu wataala ya halatta muku abin da suke kuma bayan wa'annan. Amma wa'incan na farko da aka hada gaba ɗaya 14, wannan haramun ne. Dukkanin wanda ya keta wannan alfarman to ya aikata abin da yake haramun, domin doka ce ta Allah.
kamar da Allah ke cewa tilka hududullah wa'annan sune dokokin Allah kuma wa mai ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa dukkanin wanda yake cika dokokin Allah hakika ya zalunci kanshi domin Allah ya shata iyaka ya ce kada a tsallake duk wanda ya tsallaka to ya zalunci kansa saboda haka wannan Allah subhanahu wataala ya sha makance shi kuma wa inna likulli malikin hima kowane sarki yana da iyaka wa inna himallahi maharimu iyakokin Allah sune haramun inda ya haramta ya ce kaza haramun ne kaza haramun ne to wanda ya tsallaka ya kita alfarman Allah saboda haka mutum sai yake yi haka to wannan kaɗan daga cikin abin da malamai suka bayani kenan sannan idan muka duba kuma aya tana cike da cewa wa man lam yastati' minkum qawlan dukkanin wanda daga cikin ku ba shi da iko na mallakan wato ainihin aure kenan amma kafin nan illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum musinna ghayra musafihin to bayan wa'annan kuma dukkanin wa'anda kuka nima da niyyar aure ba da niyyar wato ainihin lalata ba to ya halatta famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida wannan kalma wannan jumla wa'annan jumloli to wa'annan sun haifar da rikici sosai domin waɗansu sun doge akan wa'annan idan mutum ya je aiki wani wuri ko kuma yana zaune a wani wuri ba shi da kuɗin da zai aure kawai sai ya samu mace sai su jinga sai ya bata dan wani abu tana zaune ƙarƙashin kulawan shi suna wato ainihin biya ma juna bukata yana dogaro da wannan aya alhali kuwa an riga an share wannan aya ta zamanto mai kenan ta zamanto mansuha an share ta sannan akwai hanyoyin sharewa da yawa ana yin annasku al'aya bil aya aya tana goge aya kuma ana yin annasku al'aya bis sunna ana goge aya da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam kamar hadisin bukhari wanda yazo ya share wannan duk wanda ya yi inkarin wannan hadisi to ya karyata ma'anan wa ashhadu anna muhammadar rasulullah idan dai ka da cewa tabbas shi manzon Allah shi annabin Allah ne ya karɓi wannan sunan da kake kira a cikin iqama na sallah to ma'anan shine tasdiquhu fi ma amara afwan tasdiquhu fi ma akhbara gazgata shi bisa ga menene abin da ya baka labari wa ta'atuhu fi ma amara da kuma yi masa biyayya cikin abin da ya umarni wacce fi ma naha anhu wa zajara sannan sai nisantan abin da ya tsawa a kansa abin da ya hana wa Allah yi ubada illa bima shara kuma kar mutum ya sake bauta wa Allah face abin da ya kawo na shari'a idan kai haka ka cika ma'anin mene wa ashhadu anna muhammadan rasulullah saboda haka ya zamanto wajibi tilas akan mutum ya miƙa wuya shine ma'anan musulunci al-istislamu lillahi miƙa wuya zuwa ga Allah amma idan za a kawo wani hukunci sai ka ji abin ya maka ɗaci sai ka ce kai baka yadda ba sai ka fara inkarin ingancin wannan hadisi to daga lokacin mutum ya samu ciwo a cikin zuciyarsa waɗansu suna da idanu amma ba sa gani waɗansu suna da kunne amma ba sa ji waɗansu suna da zuciya amma ba sa tunani da ya dace domin me suna faɗi da bakunansu abin da ba sa aikatawa ko kuma idan sun ji aya ta musu daɗi sai su karɓa idan kuma ta sauke su sai su ji haushin wanda ya karanta ayan suna jin kuma haushin ayan suna kuma ƙalubalantan hancin wannan nassi din ko kuma su ce ba ma haka ne ma'ana yake ba to ba sai na yi zance mai tsayi ba amma daga cikin masu kawo wannan fahimta su ne ar-rafida ɗaya daga cikin ƙungiyoyi wanda suke cin karo da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam saboda haka a daidai wannan ya kamata mutum ya miƙa wuya ya amince da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam wala junaha alaikum fi ma taraddatum bihi min ba'd al-farida babu laifi abin da kuka yarjejeniya bayan wato ainihin shi wancan farilla din me ma'anar farilla wannan sadaki din kenan inna allaha kana aliman hakima Allah ya kasance mai tarin ilimi ne ya san komai kuma dukkan hukuncin da ya kawo to akwai hikima a ciki saboda haka sai mu hakuri akan hukuncin da ya kawo ko ya mana daɗi ko kuma ya saba wa tunaninmu da kuma abin da ranmu yake so sai Allah yake cewa man lam yastati minkum ina ga zamu tashi daga wannan aya mallan karanta mana aya ta 25 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات
فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحسن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. نعم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. ما شاء الله. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man lam yastati' minkum qawlan, dukkanin daga cikin ku wanda bai mallaki abin da zai biya na wato ainihin sadaki ba, ayyuhar rijal, ya ku wato ainihin maza, liqillati malihi ay tazawwaj al hara'ir minan nisa, na wanda wato ainihin zai auri wa'anda suke hurra. Idan ka ce hurra sune wa'anda suke yantattu ƙarƙashin iyayensu minan nisa daga mata, jaza lahu nikahal ima'il mamlukati bi ghairikum, ya halatta mutum ya auri waɗanda suke wato ainihin kuyangu ƙarƙashin masu mallakan su banda ku. Kana so kai aure baka da kuɗin aure, sannan sai kuma akwai wanda yake da mallakan kuyangu, to za ka auri kuyangun nasa ko kuma za ka auri wa'annan bayi, amma ƙarƙashin mulkinsa sai ka biya kuɗi kaɗan, amma da sharaɗi idan sun haihu 'ya'yan mallakan na shi mai mallakan wato ani wannan baiwa ce. Shi yasa ba abu ne mai sauƙi ba. wa in kunna mu'minat fi ma yadhharu lakum, idan sun kasance wato ainihin mai mu'mine ne cikin abin da yake bayyana zuwa gare ku, domin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa dukkanin daga cikin ku wanda bai mallaki abin da zai biya a cikin wadata na sadaki ba, na 'ya'ya waɗanda suke ƙarƙashin ikon iyayensu, to babu laifi mutum zai auri waɗanda suke ƙarƙashin ikon waɗansu ku wanda ba ku ba, min fayatikul mu'minat, daga cikin kuyangu waɗanda suke masu imani. Wallahu a'lamu bi imanikum, Allah subhanahu wa ta'ala shine ya san hakikanin imanin kowa da kowa daga cikin ku, da ku kanku da kuma wanda kuke auro su din. Wallahu a'lamu bi haqiqati imanikum wa bawatini ahwalikum, Allah shi ya san hakikanin iman da ke cikin zukatanku da kuma abin da ya bayyana daga watanin halaye. Wa antum wa hunna sawa fi dini wal insaniya, da ku da su gabaki ɗaya kuna daidai cikin addini da kuma menene mutuntaka. Kar mutum ya duba ya ce ai wannan baiwa ce bari ya wulakanta ta, wannan ai baiwa ce ko yanga ce ba ta cancanci ai mata kaza ba, tana ƙarƙashin kulawansa. An san cewa wurin sadaka su wurin raba kwanaki ba a badawa da sauran mata wanda suke 'ya'ya, amma kuma ya kamata a mutunta su kamar yadda ake mutunta 'ya'ya. Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yake kwadaitar da mu shine 'yan tawayayi, kuma musulunci ya kawo wurare da yawa. Idan mutum kafara ta kama shi, na farko yayi kaza, in bai da kaza yayi kaza, in babu kaza sai a ce me to ya je ya 'yanta baiwa. Rantsuwa wannan kawai mutum sai rantsuwa zai wani abu, daga baya sai zo yana so ya sai wannan rantsuwa, sai aka ce masa menene? Sai aka ce fa kafaratu aymanikum idza halaftum it'amu 10 masakin min awsati ma tud'imuna ahlikum, shine ku ci da miskinai 10 da tsakatsakin abin da kuke ci da iyalanku. Aw kiswatuhum, ko kuma kai musu tufafi,
aw tahriru raqaba ko kuma ku yanta wuyaye ku yanta baiwa. Daga cikin wanda aka jera a ba su wato ainihin zakka akwai bayi a cikin su, ko kuma akwai wanda aka ɗora masa fansa ya je ya nemo abin da zai fanshi kanshi domin a taimaka ma bawa ya zamanto mutum a yanta shi. Saboda haka musulunci baya ƙarfafa wato ainihin rayuwa na ƙangin bauta. Cikin kuma abin da ake samun lada mai yawa shine yantuwa ko kuma yanta wanda yake cikin ƙangin bauta. Ba sai lallai wanda aka kama shi aka tsare shi ba, hatta wanda yunwa ta galabe shi shi ma yayi kama da bawa, domin bai da dukiya, bai da kama siyar, yana hali na tsanani na bukata, ya so ya kama da bawa. Da za a bashi abin da zai wadace shi kama an yanta shi ne. To in su lokuta masu dukiya din ba sa fahimtar irin wannan karatu, amma idan mutum ya fahimci wannan karatu, misali kamar abin da wani bawan Allah ya yi wanda muke masa addu'a Allah ya shiryar da shi, ya ɗauki naira biliyan 1.5 ya gayyato mawaƙi ya zo wai aka taya shi bikin haihuwan 'ya'yansa. To idan ka duba wannan, ina tunani a cikin wannan? Ana gab da shiga wata mai alfarma, ina ma a ci ya jira ne sai daidai cikin wannan wata sai ya samu bayan Allah adadin wannan kuɗin, ya samu akalla 1,500, sai ce to ya raba musu wannan kuɗin, kowane ya bashi miliyan guda ya ce ya azumi da shi ya gani, da zai ga irin canjin da bai taɓa gani a rayuwar shi ba. Ka ci da mutum 1,500 da miliyan guda a watan azumi, da shi za su yi azumi, su sahur, su buɗe baki, su sahur, su buɗe baki, su kayan sallah da wannan kuɗin. Ko ba su maka addu'a ba, Allah zai maka addu'a, mala'iku kuma za su maka addu'a, kuma Allah zai sa maka albarka, tunda akwai wanda Allah da kanshi yana yi musu addu'a. Daga cikin wanda Allah yake musu addu'a shine wanda ya salati wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara, idan kai salati daya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah zai maka 10. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Daga ciki kuma akwai masu yin haƙuri, wanda Allah ya jarabce shi yayi haƙuri, bai ce an samu hannu ba, shi ma Allah zai masa mene addu'a ta musamman. Saboda haka wannan bawan Allah da a ce haka yayi, da ko zai samu addu'a na mala'iku, addu'an bayin Allah, da shi kanshi Allah subhanahu wataala zai masa albarka a dukiyarsa. To amma kuma kash, ba haka abin ke kasancewa ba. Shaitan, inna shaitana lakum aduwwan fattakhiduhu aduwwa, shaitan ya kasance abokin gaba gare ku, ku rike shi ma a matsayin abokin gaba. Saboda haka mutum sai ya tara hankalinsa ya san cewa idan ya auri wuyaye bai kamata ya ci zarafinta domin kasancewanta baiwa ba. Ta kasance baiwa ba wai da zaɓinta bane ba. Kuma an samu wani bawan Allah wanda ya yi abin ban mamaki, shine Zaid bin Harith. 'Yan uwansa sun samu labarin cewa yana ƙarƙashin ƙangin bauta a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai suka biyo sawun shi suka ce to muna son ka tambaya ka ji nawa ne za a fanshe ka. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka tambayi 'yan uwanka kuma ku tambaye shi kafin ku faɗi abin da za ku fanshe shi. Me ya zaɓa? Ya zaɓi ya koma ya rayuwa ƙarƙashin iyayensa a matsayinsa na ɗa mai yanci, ko kuma ya zaɓi zama ƙarƙashin manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na bawa? Sai ce shi ya zaɓi ya zauna ƙarƙashin manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na bawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya ce ko nawa za ku bani ba zan karɓa ba, ni kuma daga yau na yanta shi ya zama to Zaid bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A karan farko ya halatta, amma daga baya sai Allah ya zo ya hana wannan hukuncin. Sai ma Allah ya ce to shi ya auri matarsa, shi ya saki matan, shi manzon Allah ya aura, saboda a gwada mana cewa mai wannan hukuncin na ɗan taballi an haramta ga baki ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam, ka duba irin ɗabi'unsa na ƴanta wato anin mai bayi su zamanto masu ƴanci, domin musulunci baya ƙarfafa gwiwan yin menene bauta. Duk da yake ya halatta a wurin yaƙi idan an kamo wato ainihin bayi, idan an kamo waɗanda aka yi galaba a kansu sun zamanto bayi, kuma ana ɗora musu fansa. Wanda yake da wani abu zai iya fansan kansa, ko kuma wanda yake da ilimi zai iya kantar da yara tsawon kwanaki kaza, ko kuma watanni kaza, ko shekara kaza, ko kuma ya je wata hidima, in yi sai ya yanta kanshi. Ana ba da wato ainihin dama mutum ya yanta kanshi in yana da abin da zai yanta kansa, ba wai dama ana so a ci zarafinsa bane ba. An taɓa samun wanda aka kamo su, ana kawo su aka ɗaure su a ginshiƙin masallaci, ana kulawa da su, ana ba su abinci. Daga baya aka sake su, shi da kan karɓar musulunci, saboda ya ga insaniya ta musulunci, kyautawa na musulunci. Saboda haka antum wa hunna sawa fi dini wal insaniya, da ku da su daidai kuke a cikin musulunci da kuma mene kyautawa ɗan adam, yancin ɗan adam.
idan kana buƙatar insaniya ta gaskiya ka zo musulunci za ka samu. Abin da waɗansu suke faɗi a duniya kuma Allah ya nuna mana cewa ƙarya suke yi. Idan muka duba Jeffrey Epstein file wanda ya kai shafi kusan miliyan 3, shafi wanda ya tara baɗala, ya samu wani tsibiri a wani wuri can tsakiyar teku, sai ya samu shugabannin duniya waɗanda suke faɗa a ji a duniya, sai yana zaluko su ɗaya bayan ɗaya, sai a zo a kawo su, dama an riga an saka kyamara mai ɗauka a ɓoye, sai a kawo yara ƙana in shekara 5, 6 zuwa 10 suna yin baɗala da su, komai suna yi da su, duk abin da ka sani na fasadi suna yi, hatta shan jini suna yi a wurin. Bayan sun yi shi kenan, sai can daga baya sai a kira, sai a gwada musu wannan hoton, kuma an raba shi wurare daban-daban da ba za a iya gogewa ba. Daga nan an kama bakin sa an sa takunkumi an ɗaure. Za ga shugaba yana kan kujera yana abin da kai ka san cewa mai hankali ba zai wannan abin ba, domin ya riga ya wannan aika kuma yana jin kunya a zuwa nuna wa duniya. To da shi ake juya duniya da wannan fasadin da ake, kuma suna bauta ma wani gunki mai suna Ba'al. Idan ka shiga cikin suratul Saffat zaga akwai ɗaya daga cikin sunayen gumaka mai suna Ba'al, mai kahonni. Shi wannan gunki din shi suka aje a wurin, suke masa wannan hidima din, su ɗauki 'ya'yan shekara 5 zuwa sama su yanka su ba shi jini. Kuma su ne masu rajin kare 'yancin ɗan adam a duniya, har ma suna ruɗin mata cewa ana kare 'yancin mata. Wai kaga me ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗi da bakunan su abin da yake ba shi a cikin zukatansu, kuma ayyukansu yana ƙaryata mene abin da suke faɗi. Idan kana neman insaniya ka taho musulunci, zaga insaniya ta gaskiya, insaniyatul kamila, cikakkiya, ta yadda wato ainihin dacin mata ba a ba su gado. Mata idan mutum ya rasu ya bar matan shi, da yake suna auren mata da yawa, sai ga mutum ya aure mata 40, 80, sai a raba ma 'ya'yansa, su ma sun gaji wa'annan 'ya'yan matan a matsayin matayensu. Sannan sai wannan aya ta haramta mana mu makaranta cewa to an haramta, hurimat alaikum kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Kuma duk wa'annan dangin matan a da ana, mutum ma zai iya auren mahaifiyar shi saboda tsantsan jahiliya. To a yanzu kuma musulunci ya haramta, wanda kuma su a yanzu har yanzu suna yi, ana ce mishi incest. Shine ya zamanto akwai auratayya tsakanin 'yan uwa da ya da kanwa, ko da wa da kanwa za su iya kwanciya gado ɗaya. Su suna ga ba laifi bane, ba daidai ne, burgewa ne, suna ga kamar wayewa ne, ci gaban mai haƙin rijiya kenan, wa iyazu billah. To kaga musulunci shi ke mene nuna mana insaniya ta gaskiya alkamila. fala tastankifu an zawaji minhunna fatazawwajuhunna bi idni malikihinna. Idan za ku aure su, to ku aure su da izinin waɗanda suke mallakan su, sune shugabannin su, iyayen gidansu. wa atuhunna muhuruhunna duna naqasi, kada ku ba su wato ainihin sadakin su, kada ku tauye abin da ake badawa. hadha in kunna afifat gaira zaniyatin, idan sun kasance masu kamun kai banda masu zina. Hatta su kansu ku yangu din sai a duba masu kamun kai kafin a yi aure din, amma idan ba masu kamun kai bane ba, to su kuma su ma akwai abin da musulunci ya shimfiɗa. Me ya musulunci ya shimfiɗa? Sai a bada rabin na masu kamun kai. Idan mace mai kamun kai ce, za a bata cikakken wato ainihin abin da ya kamata a bata. In mara kamun kai ne, sai a bata rabin wanda za a bayo mai kamun kai. wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhizati akhdan fa in uhsinna fa in atani bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma al muhsanati min al adab. To wato ainihin hukubar su sai a ba su rabin abin da ake baiwa mai kamun kai. zalika liman khashiya al anata minkum, daga cikin ku masu tsoron kasu saba ma Allah subhanahu wataala kenan, wanda baya so ya saban Allah, shi sa zai wannan ya kama kansa. Ina so in zauna a wurin aiki lokaci kaza, a dacen kenan. Amma a yanzu fa babu auren ku yanzu, babu aure na wato ainihin mutu'a na dan wani lokaci kaɗan, na wucin gari. Musulunci ya hana wannan a yanzu. Sai Allah ya ce wa an tasbiru khairul lakum, amma ku yi hakuri a yanayin da kuke shi fa alkhairi akan mutum ya je ya tsoma kanshi a cikin abin da zai rinka ya sani, domin ya je ya auri ku yanga ta haihu, ƴaƴan kuma suna ƙarƙashin mulkin mai gidanta, su ma a matsayin su na bayi kenan. wallahu ghafurur rahim, Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Saboda haka ana kawo hukunci bisa ga lokaci da kuma yanayin mutane, amma hukunci yana canjawa.
idan mutum ya ɗauki wannan aya ya ce yana so ya ɗora ta a doron yanzu shi ma ya san cewa yana roɗin kansa ne tunda yanzu babu bayi, saboda haka hukuncin ya riga ya wuce, sannan kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta share wannan hukunci. To ya kamata mu haƙura mu tafi akan doron abin da shari'a ta tabbatar. yuridullahu li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunnal ladina min qablikum. Allah subhanahu wa ta'ala yana son ya shiryar da ku ne kuma ya muku bayanin abin da yake shari'a zuwa gare ku, sannan kuma ya ɗora ku akan doron hanyar da waɗanda suka gabace ku kuma suka bi, kuma ya yafe muku kurakuranku. Allah ya kasance mai tarin ilimi ne kuma ya kasance mai hikima ne a cikin dukkanin hukuncin da ya shimfiɗa. To da fatan Allah ya taimake mu ya sa mu dace alkhairi. Amma dukkanin wanda ya bauɗe ma wannan to ya san cewa ya yi wa kansa ne, tunda akwai wanda suke cin karo da wayannan hukuncen suna ganin ai har yanzu tana nan tana wanzuwa. Idan kai magana sai su ce to ka fassara mana, sai su kawo maka doron wato ayin larabci su fassara su ce maka ai wannan aya ga abin da take nufi, alhali ba haka take nufi ba, domin baka fassara bisa ga ra'ayinka face ka bi ne fassarar malaman farko kamar yadda suka fassara. Athaniya wato ainihin hukunci na biyu daga cikin idza thabata hadha faqad tafal ulama fi ta'wil hadhihi al-aya. Idan wannan ya tabbata wato ainihin tabbas malamai sun kasance sun samu ƙara wa junansu ilimi. فقال ابن عباس وأبو قلابة وابن زيد ومكحول والزهري وأبو سعيد الخضري والمراد بالمحصنات هنا المسبيات ذوات الأزواج خاصة. أنا magana akan ma'anar muhsanat sune wa'anda suke masu aure, wanda suke wato ainihin masu aure sun riga sun yi aure sun kama kansu, su ne a keɓe, su ake nufi. ai hunna muharramatun illa ma malakat yaminu bisib min ardil harbi. Wato wa'annan an haranta muku su face abin da hannayenku suka mallaka daga kuyangu ta hanyar wato ainihin kama su a ƙasar da ake yaƙi. fa inna tilka halalun lilladhi taqa'u fi sahmi. Lalle wa'annan sun halatta bisa ga abin da takobi ya wato ainihin halatta, domin takobi ya kasance yana yanka aure wa huwa qaulu shafi'i, abinda wato ainihin imamu shafi'i yake faɗi kenan. wa in kana laha zawjun wa huwa qaulu shafi'i fi anna siba yaqta'ul asma. Lalle wato ainihin takobi yana yanka wannan kariyar da mace take da shi na aure. Ta kasance tana ƙarƙashin kulawan mijinta, ƙarƙashin igiyan aure, amma kuma sai aka kama ta a cikin kuyangu. To wannan kaman da aka yi mata, shi wannan takobin da ya kori mijin ya tsinka wannan igiyan auren. Shi yasa a dacin duk wanda yake so ya zamanto shugaba, a na farko sai ya kasance mai ƙarfin gaske wanda zai iya ɗauka takofi ya yaƙi ya kori abokan gaba. To daga nan shikenan ya zamanto sarki, ya zamanto shugaba, ya zamanto mai hukunci a dacin kenan, tun kafin zuwan musulunci, musamman lokacin jahiliya. Kuma ko da musulunci ya zo, dole a samu dakaru masu kare wato ainihin wannan manufa ta musulunci. Akwai manufofi guda 5 wanda idan za a je jihadi su ake karewa. Manufa ta farko ita ce kalman shahada, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ana kira wato ainihin me himayatud dini. Manufa ta biyu kuma himayatul nafsi, kare rai. Na uku kuma himayatul mali, kare dukiya. Na hudu kai himayatul aqli, kare hankula. Na hudu kuma na biyar kai na ƙarshe kenan ita ce wato ainihin himayatul nasabi, kare wato ainihin dangantaka na auratayya. Kada ya zamanto mutum kawai da ya je sai ya samu mace shi zama da ita babu aure, sai dai abin da aka samu ta wayannan hanyoyin da shari'a ta wato ainihin shimfiɗa. Saboda haka kaulin wayannan ma'abota ilimi kenan. Daga cikinsu akwai imamu shafi'i yake cewa tabbas takofi yana tsinka kariyan da wato ainihin mace take da shi ƙarƙashin mijinta. Saboda haka wanda aka kama ta auren yaƙi ta kasance wato ainihin halaliya ga shi wanda ya kama idan an bashi bisa ga shari'a. Insha Allah a daidai wannan zamu dakata. Idan Allah ya kai mu gobe zamu ci gaba daga wato ainihin inda muka tsaya, zamu karanto hadisin da ya bayani akan haramcin wannan wato ainihin hukunci da waɗansu suke kafa hujja akan shi cewa ya halatta mutum ya auri mace na wucin gadi. Sai kuma ragowar ƙaulin
wato ainihin ahlul ilmi zancen mabota ilimi karkashin wannan aya. Dukkan abin faɗi daidai Allah ya sa ya zama mai amfani gare mu, na kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafi. Wassalamu